Guys, as you the fucking see, we be carry guys. We are for carry Akasar boys, man. Now we they kill them. Now we they boss them. Music industry. Now we they scatter them. Now we they make them mad. Now we they make them lost control. Make them clear road now. Then craze. Aves now. Rocket all of you. Choka. Arewa champion. This Mo arewa defender. Ha. Choka go. I am the one da ma yake wa gaisuwa wallahi kullun nake sa adamuwa na musu sun san ba ni kamuwa ni da hip hop mun yi aure har muna da karuwa babu mai raba mu dan kasa na samu karbuwa muriya na ke sa fans annashuwa dan sun ba gani na kogarin arewa sun yin kari masu Fair ma ni ga ifiyaci na mi da cikin dangin ka ba wani like me tunda Allah ya daga ni babu mai hana aji in kai ka ce ka ne ne Allah raba Then they craze, very clear road. Who they? Nobody. We are the Akasar. Now we be Kuduba. You already show them say they're not rich. For the whole Nigeria, we are proud with our Kaduna. For Kaduna, we are proud with our Akasar.